Kusa da online TV ga kafar wayar da al'umma. Kusa da online TV ga kafar wayar da al'umma. Kusa da online TV ga kafar wayar da al'umma. Masu kallon mu barkanmu da saduwa a cikin shirin namu na siyasar mu a yau. Kamar yadda kuka sani a kullum dai ni ce taku Maryam Umar Kafancan. A yau ma muna cikin shirin namu na siyasar mu a yau wanda za mu gabatar muku da wani babban bako sannan kuma ɗan siyasa wanda zai bayyana muku sunansa kamar haka. Dan kai daɗe barka da shigowa shirin namu na siyasar mu a yau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aminu wa alaikum assalam. Masu kallo su zo ka gabatar musu da kanka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masha Allah la quwwata illa billah. Sunana Abdullahi Ahmad Tadada, ɗan jam'iyyar APC daga fadar Mundubawa gidan mai girma Sardaunan Kano, Sanata Malam Dr. Ibrahim Shekarau. Kuma waɗanda ba da daɗewa ba muka samu kama jam'iyyar APC wanda da mu 'ya'yan jam'iyyar PDP ne, domin sakamakon wannan abubuwan da suka dinga faruwa na jam'iyyar, a yi gaba a yi baya, a yi can a yi can, har dai ƙarshe kafin ma ita kotun koli ta yi hukunci a jiya, mu da ma tuni mun yi hasashen wannan hukuncin shi zai tabbata, muka kwashe takalman mu tsam muka umarci jagoranmu a neman mana mafita. Kin san siyasar Kano kowane gida yana da salansa, amma salon gidan Sardaunan Kano salo ne da yake tafiya siyasa da addini. Bai ɗauke mu kacokan ya kai mu wata jam'iyya ba, sai da muka ba da dama muka ce a neman mana makoma. To cikin ikon Allah kuma Allah cikin ikonsa isa muka samu makoma, yanzu mu 'ya'yan jam'iyyar APC ne a jihar Kano da tarayyar Najeriya baki ɗaya. Amma ranka daɗe kamar yadda al'umma ke faɗin cewa shi ɓangaren shi Sardauna Na'am, kamar ana cewa bai da al'umma bai da mutane misali haka. na'am. To amma ya kake ganin abin? Wato Malama Maryam, ido ba mudu ba ya san kima. Duk wanda ya kalli taron mu da muka yi kala ɗaya, biyu zuwa uku ya san cewa Sardaunan Kano ya wuce wannan zance. Kuma su kansu masu cewa ba mu da al'umma, ai sun san al'ummar mu. Domin zaben da ya gabata 2023 abin da ya samu jam'iyyar PDP shi ya kawo ake ganin kamar ba mu da mutane. Yau an ce kotu ta ce wannan, gobe kotu ta ce wannan. Wannan abubuwan sai ya kawo al'ummar mu suka kasa tsaya waje ɗaya. Sai waɗannan suka je suka zaɓi wannan jam'iyya, waɗannan suka je suka zaɓi wannan jam'iyya. Har akwai ɗan takarar da ya samu ƙuri'a miliyan 1 da wani abu. Shi ya san kashi 95 cikin 100 na ƙuri'a da ya samu ƙuri'a gidan Sardaunan Kano ce. Kuma ko tare da muka yi na kwanan nan da shugaban jam'iyya na ƙasa ya zo na APC, an ga irin al'umma da muka tara. Bayan haka sanda za mu sanar da ra'ayin za mu fita daga PDP mu shiga wata jam'iyya, an ga al'umma da muka tara. Sannan ran da jagoran mu zai je karɓi katin jam'iyyarsa a mazaɓarsa, ko ya ga abin da muka tara. Sadaka wato idan kina neman mutane nutsatsu, kamammu, mutane da suka san menene yau suke da kyakkyawan zaton gobe, suka nutsu suka san cewa siyasar Kano ba hargowa bace, ba hauragiya bace, siyasar Kano ƙuri'a ce. To ya san duk wanda yake da wannan al'umma shine mai girma Sardaunan Kano, yake da 'yan fansho, yake da malaman makaranta, yake da tsofaffin ma'aikata, yake da dukkan irin wani mutum da za a ce wannan a kalle shi a ce wannan ya cancanta, to sai Sardaunan Kano. Dan haka magana a ce babu da al'umma wannan tatsuniya ce ta gizo da ba ta wuce. To amma ranka ya daɗe duba da yadda al'amarin siyasa ke tafiya a jihar Kano a yanzu, ya kake ganin makomar ku da kuka yi mata daga wata jam'iyya zuwa jam'iyya ta APC? Sannan kuma ba ku tashi barin jam'iyya ba har sai da kuka tabbatar jam'iyya ta PDP ta mutu gabaki ɗaya, sannan kuka bar ta. Wato ba ma ja muka yi ba, shiga muka yi. Idan kika ɗauko tarihin kafa jam'iyyar APC, da girma Sardaunan Kano shine i jagoranci jam'iyyar ANPP a wannan lokacin aka samu da jam'iyyar APC. Bayan an yi wannan wani dalili ya kawo muka fita muka koma jam'iyyar PDP. Haka wannan abin da ke faɗa shine mu a wajenmu ba sai da muka bar jam'iyyar PDP ta mutu ba, ta hanyar da za mu bi an je kotu ta ɗaya, an je ta biyu, an je ta uku da mu. Kuma idan kana bibiya al'umma za su yi mana alƙalanci kullum sai an fita daga jam'iyyar PDP. Shin so muke sai ta zama ta rufe da mu? To ba zai yiwu ba.
shi ɗan siyasa kullum abin da ya yarda da shi idan yana siyasa ya fahimci cewa wannan abin ana neman a rufe mu to gwanda ya kokari ya samu kansa hanya. Saboda haka wannan dalilin ne yasa muka ga ba za mu bari PDP ta rufe da mu ba, shine hukuncin da kotun koli ta yi jiya na cewar shugabancin jam'iyya ne guda biyu. Wannan shugabancin jam'iyya yana ƙarƙashin mai shari'a mai barista Kabiru Tanimu Turaki, shi yake shugabantar ɓangaren mu, sannan shi kuma ya surwuke ministan Abuja wanda yake kin ga gwamnatin tarayyar nan ta APC ce, amma shi minista ne na Abuja kuma ina kiran kansa ɗan PDP. Kin ga unguli da kan zabo kenan. Saboda haka su kuma suka ce su ma suna da shugabanci a PDP. Aka yi duk yadda za a samu daidaito ba a samu ba, to ba da za ka zauna gobe ka fitar da ɗan takara ka rasa ma wa za ka kai, kuma waye zai kai maka. Domin ita jiha ba ta kai ɗan takara, tarayya ita take kai ɗan takara. To national ɗin an ce tana ƙarƙashin shi ministan Abuja. To don me za mu zauna? Saboda haka wannan ne ya sa muka haɗa tunaninmu. Muka ce da mai girma jagoranmu Saddaunan Kano, Allah taimake ka ga yanayi da siyasa ta kama. Ya kamata kuma a ce a matsayinmu na 'yan siyasa ba za mu zauna mu ƙarar da tunaninmu da iliminmu da wayewanmu da ƙwarewanmu da sanin ya kamata mu a cikin jam'iyyar da ba mu san makomarta ba. To a neman mana mafita. Na farko akwai jam'iyyu kala-kala. Ga wata ma ta shigo ADC, ga APC, ga NNPP, ga su PRP. Amma muka ce to sai aka ce mai girma Sardauna ce to shikenan aka kafa kwamitoci su je su duba kowanne su faɗi menene makomar kaza, me hukuncin kaza, me hukunci. Har Allah ya sa hukunci na ƙarshe sai izo mana da cewa mu koma jam'iyyar APC wanda muke ganin Allah da kuma za ta zama mafita ga al'umma da jihar Kano baki ɗaya insha Allah. Yanzu ranka ya daɗe, yanzu ita PDP kenan ana ganin cewa babu ita ne ga baki ɗaya ko kuma yaya abin. To a Kano dai babu ita, kuma a Najeriya ma kamar babu ita. Domin me babu ita shine ita jam'iyya, al'umma ne jam'iyya. Ba wai suna wannan take ne, logo ne kawai za a sa da alama, amma ina al'umma suke babu. Saboda haka magana PDP a yanzu ba za mu ce babu ita gaba ɗaya ba, domin me tana da wani ɓangare nata da ba za a rasa ba. Amma dai mu a jihar Kano mun mata sallar gawa, mun mata kabbara guda 4 wanda yanzu babu PDP a jihar Kano. Duk wanda ya ce maka ba ɗan PDP ne shi, ka kalle shi ka kuma kallonsa, ka ƙara kallonsa tsaf, ka san cewa akwai inda yake wa aiki. Amma kuma ranka ya daɗe, hukuma na faɗin cewa kamar jam'iyya ta APC a Kano a yanzu tana abubuwan wanda ba shi ne al'umman Kano suke da bukata ba, kamar yadda ta fi mai da hankali akan tituna da sauransu, wanda al'umma na ganin cewa sun fi bukatun misali kamar a ce ruwa, makaranta da kuma abubuwa dai ga su nan da sauransu. Wato Malama Maryam, wato kan da tseki, wato da kina bibiya ko da kina bibiyar to wataƙila tunda ke wakilin al'umma ce, na baki ki kare su, ki kawo buƙatar su sai mu tattauna ta. Wato ba a taɓa gwamnati a Najeriya a wannan lokacin tun daga dawowar dimokuraɗiyya 1999 zuwa yau da ta ba wa harkar ilimi kaso mafi tsoka irin gwamnatin mai girma Abba Kabir Yusuf ba. Mai girma Abba Kabir Yusuf idan kika duba makarantu a yau za ki je ki tara akwai bencina, kullum cikin ɗaukar ma malaman makaranta ake. A yanzu ɗin nan bana ya sa a ɗauki ƙarin malamai 4,000 domin me? Domin inganta harkar ilimi. Sannan jiyan nan da a shekaran jiya da aka yi council meeting an fitar da maƙudan kuɗaɗe domin ci gaba da gyaran magudanan ruwa irin su Tamburawa, irin su Calawa. Mai girma Abba Kabir Yusuf idan kika ɗauko magana hanyoyi, yau mai girma Abba Kabir Yusuf ya yi wa kowa ɓintinkau a waɗanda za mu iya cewa sun zo sun yi adon gada ko sun yi adon titunansu. Yanzu domin me an yi gwamnan da ba shi da tinƙawo bai da gadara sai na gada. Kuma yau ƙarshe wasu gadojin ma asara suka zame mana. Saboda ita gada fa a tsari duk wanda isan gada duk a duniya da ake magana gada idan mota ta hau ba ta tsayawa. Amma da kika ɗauki gada ka buga idan kika zo danja ce take bada hannu sai kiga me amfanin wannan. Ƙarshe ma sai kiga gosulo bayan ya sauka daga gadar har sai ya taɓa wani ɓangarorin da za ki ga an samu gosulan da ake gudu a kansa. Sannan idan kika ɗauki gada irin ta ƙofar Nasarawa, idan kika je daga wajen jikin fire service, za ki ga idan wani abu ya faru a sama, gosulo sai ya zo har gaban fire service shi ma, wanda ita kuma gada su ake idan ka zo kawai na mai wucewa ya wuce. Amma idan kika kalli gada a yau, ki kalli gadan Murtala Muhammad wadda aka yi mai girma da Abdullahi Umar Ganduje, gada ce da duk Afirka ma ba a yi gada mai girmanta ba. Sannan wannan gada ce ingantacciya, gada ce wacce take kaucewa gosulo. Sannan idan kika kalli a yau
mai girma Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna gadojin da yake yi guda biyu na ɗan agundi da na sabon titi tal'udu zaki ga gadoji ne da ake yin su wanda in dai aka gama su magana gosulo a waɗannan wuraren sai dai mu ce sai dai tarihi. Tabbas mai girma Abba Kabir Yusuf kuma jinjina a gare shi idan kika ɗauki harkar 'yan fansho ba a taɓa bayan mai girma Sardaunan Kano da ya gwamna yawa harkar fansho gata isa mata da gudu tallafi na musamman akan harkar ma'aikatan nan. Aka zo wata gwamnati ta zo bayan tasa ta kwashe wannan kuɗaɗen ta je ta zuba a wasu wurare wanda aka zo aka yi ta shari'a kuɗin ya ƙi dawowa aka bar tarin 'yan fansho amma yau gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta biya 'yan fansho ba a san adadi ba kuma duk wata uku sai an biya ma'aikata waɗanda suka gama aiki. Hajiya Maryam an taɓa yin fa gwamnan da ice da aka ce maganar albashi na aka ce maganar 'yan fansho sai ce to rayu ma ya muka da su bare matattu. Itimisi a wajensa matattu ne. Kamar al'umman ƙauyukan jihar Kano na kokawa cewa akan shi mai girma gwamna ya fi raya birni fiye da ƙauyuka kamar baya kai musu ababen more rayuwa. Me za ka iya cewa? Har yanzu da kika je ƙauyuka za ki ga harkar noma yanzu an ƙarin gudunmawa da ya bayar akan harkar taki an ƙara zuba kuɗi don tallafa musu. Sannan idan kika je karkaran nan za ki ga wuraren da idan suka yi noma kayan kan ya fito a kashi kasuwa suna shan wahala amma yanzu alhamdulillah ana samar da hanyoyi ana samar da 5 kilometers ɗin nan da ake ta magana ake ta surutu a kai da yawa yanzu da yazo Malam Abba Kabir Yusuf ya gama su a Potiko local government. Tabbas ina gaya miki a yanzu mutanen karkara ba su da wanda za su zaɓa a 2027 in Allah subhanahu wataala ya kai mu irin mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna. Domin me? Domin an yi musu ayyuka taɓawa suka yi ba wai ji suka yi ba. Sun taɓa sun tabbatar da wannan janun aikin da ya shafe su ne kuma aikin da zai taimaki harkokin su ne kuma alhamdulillah muna mai kyautata zaton insha Allah nan ba da dadewa ba sai an zo ana cewa ma me kuke so a yi muku saboda duk inda ya kamata a taɓa an taɓa a jihar Kano insha Allah. To amma ya kake ganin makomar siyasar jihar Kano a zaɓe mai zuwa wato na 2027 duba ga yadda al'umma ke faɗin cewa shi Abba Kabir Yusuf kamar ya juya ubangidansa baya. Me za ka iya cewa akan wato wani abu ne mutane suke manta da tarihi. Shi idan ana maganar dan wani kalma ake faɗa wai falle ɗaya. Wato idan kana da ilimi ka san me kake yi ya kamata mu dinga gane bambancin abin da yake hurumin Ubangiji ne da kuma huruminka. Mulki gaba ɗaya na Allah ne, shi yake ba da shi ga wanda ya so. Saboda haka babu wanda yake wa ɗan adam iyaka da yau ne za ka yi ko gobe ne. A'a, mulki na Allah ne. Misali yanzu idan kika kalla, ai abin da injiniya Abba Kabir Yusuf ya faru da shi da injiniya Rabi Musa Kwankwaso, ba sabon abu bane. Ba butulci bane. Ba wani abu a'a, ra'ayi ne ya saba. Misali, muna tare da ke miji da mata, ba a bata? Za ki ga mace an musu lalle da matarsa. Shekara 40 ko 50, amma idan kaddarar ta zo fa sai a rabu. To kuma sai a ce wannan rabuwar ta rusa duk waccan mu'amala da aka yi, ai ba zai yi ba. Musamman idan aka ce akwai 'ya'ya. To 'ya'yan shine idan muka kalla a jihar Kano, mai girma Rabi Musa Kwankwaso ya yi gwamna shekara 4, izo bisa kaddara Ubangiji bai ƙara wata 4 ba sai da mai girma Sardaunan Kano ya 8 sannan ya dawo. Sanda ya dawo, ai shi ma bai da duk kwamishinonin da yi gwamnatin farko da su ba. Me yasa? To wataƙila akwai wani akasi kenan. To idan kuma babu akasi ra'ayi ne bai da shi ya da su, to don haka kamar haka ne da Allah ka injiniya Abba Kabir Yusuf aka zo ana tare. Kin san hukuncin Ubangiji idan yau dukkanmu muka mutu, ba za a tambaye ki hakkina ba, ba za a tambaye ni hakkinki ba. Abin da za a tambaye ni me nayi me kika yi. Sai haka iya abin da muka yi shi za a tambaye mu. Haka idan mai girma gwamna Abba Kabir ya sauka daga gwamnati, in aka zo za a bincike shi, ba za a binciki jagoransa ba. Wa za a bincika? Shi za a bincika. Idan yanzu aka bincike shi, akwai abubuwan da ba zai iya faɗa ba, saboda me ya san waye jagoran nasa. Sai haka ya auna ya gani cewa idan yanzu an ci gaba da tafiyar nan, kullum umarnin jagora yake bi, ba jagora za a tuma ba. Zan baki misali, a jihar Kano ne, gwamna Abba Kabir Yusuf yana nan a gwamna a raye. Aminu Abdulsalam yana mataimakin gwamna kuma kwamishinan ƙananan komi. Aka ce an fitar da kuɗi a Potiko local government za a siya magunguna. Amma aka tambaye mai girma gwamna, ta bai sani ba. To me yasa? Wataƙila ba ofis ɗinsa abin ya biyo ba. To ta yaya? Amma kin san yanzu kamar yadda ke faɗa idan ya muka tashi za mu tambaya kuɗin mu.
Wa za mu tambaya? Shine al'umma. Shi za mu tambaya. Ko ba haka ba? To kin ga wata kila irin waɗannan abubuwan su suka yi mai yawa. Sai ike ganin cewa bari kawai depending da abin da zai iya kare kansa a wajen al'umma da wajen Allah subhanahu wataala. To idan ko zai ci gaba da tafiya da jagora, to wata kila ba shi da hujjar da zai iya kare kansa a wajen Allah da wajen al'umma. Amma yanzu ya tsaya da kafarsa ya yi wa al'umma abin da ya dace, ya ga al'umma abin da ya yi, ya ga al'umma abin da zai yi, to zai fi makwanciyar hankali akan ina ci gaba da tafiya da jagora. Wataƙila wasu abubuwan ba za a same su ba, wasu abubuwan ko ba zai iya fitowa a gaya duniya ga abin da muka yi da wani ba, amma mu kanmu mun ji daɗin tsaya da kafarsa da ya yi. Amma jan hankali na ga masu magana falle ɗaya da ni da kai da shi da su da mu da ku dukanmu da shi aka goya mu. Sai haka ba abin wasa bane, ba abin raini bane. Shi mawaƙi yana yin waƙa ne daidai da abin da ike tunanin saƙonsa zai je masa. Amma mu ya kamata mu dinga gane idan hurumi ya zama ba na wasa ba, to kan mu wasa da shi. Mu bawa mai iko ikonsa, mulki na Allah ne kuma muna roƙonsa bisa mun kama kafa da biyan 'yan fansho da balaraban gwamna yake, injiniya Abba Kabir Yusuf yake, Allah ka maimaita ma gwamnati a 2027 insha Allah. To masu kallon mu kun ji dai yadda tattaunawa mu take kasancewa tare da babban bakonmu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu dora daga inda. Kusa da online TV na ce ba wasu tamkar ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa maza da mata, muna gabatar muku da kamfanin SDM Wadura Investment wanda ya shahara wajen sai da manya-manyan lesussuka kamar Swiss lace, Lufaya, Swiss da atamfofi kamar Cote d'Ivoire, embroidery da dai sauran atamfofi. Muna sai da materials da sauran kayayyaki na ado na maza da mata. Bayan haka muna sayar da abayoyi ga sunan kala-kala, Dubai, Egypt da sauransu. SPM Warura Investment muna nan a kasuwar Kantin Kwari a gidan Alan Gubro, shago mai namba 52, 53, 54, 55. Don haka sai kun zo domin kashe kwarkwata idanuwanku. SDM Warura Investment yana maraba da zuwanku da zuwan kowa da kowa. Na ce ba wasu tamkar ku. Kusa da online TV ga kafar wayar da al'umma. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wurin takaitaccen lokaci. Yanzu za mu dora daga inda muka tsaya. Amaran kai daɗe. Yanzu za mu dora daga inda muka tsaya akan tattaunawar da muke yi. Yanzu misali kamar yadda jam'iyyar ADC ta kunno kai suka haɗaka suka haɗa kai, suna ganin za su iya karɓar mulkin ƙasar gabaki ɗaya. Sannan kuma ga shi an ce shi David Mark shi aka ba shugabancin jam'iyyar gaba ɗaya. To ya kake ganin za ku iya fafatawa da su, ko kuma in ce ya kake ganin abin zai iya kasancewa? To wato na farko abin da zan ce da ADC inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin an ba su ta dama ne aka kwace ta hagu. Domin idan aka bibiyi abin da kotun koli ta ce, cewa ta yi ta yadda shugabanci David Mark shine shugabanci, amma a koma kotun ɗaukaka ƙara ta saurari shari'a. Kuma kotun ɗaukaka ƙarar can fa ita ce ta tabbatar wa da wancan ɗan gwamban Nafi'u shugabancin jam'iyya. To me aka yi kenan? An gudu ba a tsira ba. To dama ita ADC tun kafin yau mun gama hasashenta. Jam'iyya ce da aka yi ta masu buƙata, masu gamin baki, ba masu gamin manufa ba. Domin me? Kowanne a cikinsu takara yake. Kuma idan kika kalla ba ki ga duk 'yan Najeriya in suka yi tsam suka kalli ADC, za su ga tun da aka fara dimokuraɗiyya 1999, waɗannan mutanen na ADC dai su ne suka yi PDP, su ne suka yi APC, su ne suka yi NNPP. Kuma dukkansu ba wanda bai yi gwamna ba, wani bai yi minista ba, wani bai yi mataimakin shugaban ƙasa ba, wani kowa akwai mukamin da ya rike. Amma dukkansu ya gama lafiya lau a cikinsu, ba wanda bai je EFCC ba, ba wanda ba a neman sa ICPC. Ai babu shi. Dalili yanzu idan kika duba, a Najeriya ne fa aka yi
shugaban da ya zama shine jagoran sai da kadarorin Najeriya. Kuma a lokacin ne yana mataimakin shugaban ƙasa aka dinga sai da kadarorin nan. Kuma aka yi darakta mai kula da sai da kadarorin nan. Ya zo ya yi minista na Abuja, ya zo ya yi gwamna na Kaduna, amma yau sai da ICPC ta kama shi gani ake kawai siyasa ake yi. Ya kamata mu dinga bambance menene siyasa, menene haƙƙi, menene al'umma. Al'umma suna da hurumi a ringa gaya musu me aka yi, me kuma aka karɓo musu. Siyasa wannan wani abu ne wanda idan aka taɓa mutum, idan ta zo gaba ta bukata, sai a ce ai an masa ne don cin mutuncinsa. Amma ya kamata mu gane cewa ba komai ake yi a ce an taɓa personality mutum ba. A'a, ka yi gwamna me kai shekara 8. Yanzu ina gaya miki fa, a Kadunanku aka yi zaɓe, zama sanatoci na PDP ne, 'yan majalisar tarayya majority na PDP ne, 'yan majalisar jiha majority na PDP ne, amma gwamna aka zo aka ce an kada mu da ƙuri'a bata taka kara ta karya ba. Amma kuma al'umma na ganin cewa shi kama shi da aka yi an yi ne domin ana tunanin zai iya kada jam'iyya ta APC. Shi ne na gaya miki sai muka sa abin siyasa. Ai ba siyasa ba ce. To menene? A ina za ka kada jam'iyyar APC? A Kaduna? Sanata Ubasanin yana nan? A ko ina ma. Sanata Ubasanin nan fa, shi fa sanata ya zama gwamna fa. Kuma yau a jihar Kaduna sai da tsabagen Ubasani yana aiki a Kaduna ya mai da jihar ma jami'a ce guda. Saboda me duk inda kai a Kaduna in baka wasa in shekarar ka 4 baka je Kaduna biyan sai kaje sai ka nema ya. Ko ke din ne yanzu aka sake ki don kin zafi sai kina da Allah ta ina zan binje ka fance ta ina zan je in rigasa. Saboda me an yi ayyukan da ya kamata a yi. Saboda haka su abin da mutane suke ɗauka duk sanda mutum yake jam'iyyar adawa gwamnati ta zo tana bincike akan wani abu da ya shafe shi sai a ce siyasa ce. A'a, ita gaskiya ita take fidda ɗan adam. Idan ana yi a sannu a hankali sai a bambance. Ai an yi irin wannan a jihar Kano. An zo akwai lokacin da aka ringa magana cewa an ba da kuɗin kaza irin waɗannan abubuwa. To amma gaskiyarka ita za ta fidda kai. Da haka jam'iyyar ABC babu abin da za ta iya a zaben Najeriya 2027 face ta lalata wa al'umma ƙuri'unsu. Amma gaskiya magana talaka kar ka yarda da abin da za su gaya maka ka zaɓi jam'iyyar APC ka zaɓi Dr. Mr. President Bola Ahmed Tinubu ya maimaita gwamnati a 2027 shine mafita. Ranka ya daɗe yanzu kuna tunanin da me za ku tallata shugaban kasa wato Bola Ahmed Tinubu ga al'umma da suke koka a kai shi cewa ba zai ci gaba da mulkin. Yanzu da baki misali titin Kaduna Abuja Kano sama da shekara 10 muke magana a yi shi. 'Yan arewa sun zo sun yi mulki. Mai girma shugaba Muhammadu Buhari shekara 8 yayi bai gama ba. Yau ga Bola Ahmed Tinubu ina kokarin gama shi. Ki dauki titin da ake yi daga nan Kano Kaduna Kano Katsina. Ki duba ki gani wa yake yi? Bola Ahmed Tinubu ne. Idan kika dauki Maiduguri Bauchi daga Kano wa yake yi? Bola Ahmed Tinubu ne. Idan kika dauki harkar noma, harkar jari, harkar tallafi, ƙananan 'yan kasuwa, ma'aikata ba wanda yau bai gamsu da cewar Bola Ahmed Tinubu yana yin abin da ya kamata ba. Iya kurakurai ba za ka ce dan adam ba shi da shi ba. Ko muna fatan Allah ya da haɗuwarsa da Sardaunan Kano shi ma za a samu gyara. Za a ga mutane sun dawo da ruwan jikinsu sun yi fes. Idan ka gansu ba za ka ce ai an taɓa yin wata gwamnati wanda ba Bola Ahmed Tinubu ne ya yi ta ba. To yanzu ta yaya za ku gama ga al'umman karkara masu koka da cewa su gwamnatin mai girma wato Bola Ahmed Tinubu bai musu komai ba musamman mutanen ƙauyuka musamman idan aka duba bangaren tsaro da kuma tsadar rayuwa da ake ciki a yanzu. Wa, ina kike san shinkafa yanzu? Aikin ga miki. Ai yau mutumin karkara shi yafi koma cin moriyar gwamnatin Tinubu. Saboda me manoma ga su nan sun wadata, sun samu jarin siya inganta, sun noma abincin ba a shigo da na waje, nasin ake siye. Ko babu komai yau idan muka duba za mu ga a ƙauyukanmu an samar da ƙananan asibitoci saboda marasa lafiya. Yaushe rabon da ki ji an ce an ɗauko mace daga karkara za a kata asibitin birni sai da kwazazzabo ta haihu. Yaushe rabon da ki ji an ce an ɗauko mutum daga karkara olsa tana neman kashe shi saboda me an samar da ƙananan asibitoci da magunguna da likitoci, an samar da hanyoyi masu kyau, an samar da harkar tsaro. Alhamdulillah yana iyayensa kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya dafa masa a kawo ƙarshen wannan harkar ta'addancin a arewacin Najeriya da ƙasar ma baki ɗaya. Domin wannan abin da ake yi da ni da ke da ku da kowa ba wanda yake jin daɗinsa. Amma ba yadda za mu yi addu'a ya kamata mu durfafa mu kuma kyautata zato a zuciyarmu. Sannan mu duba zuciyoyinmu kowa i gyara wani kuskure laifi da yake wa Allah. To ta wannan Ubangiji sai ƙara kawo mana afuwa, ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana rangwame. Amma ina mai tabbatar da cewa Hajiya Maryam in Allah ya yarda 2027 kamar kifta da bismillah 15 rana
an gama cin zaɓe jam'iyyar APC ta ci zaɓe. Kamar yadda al'umman karkara ke kuka cewa kamar yadda ka faɗa abinci yayi arha, su kuma suna ganin cewa farashin taki ya hau, yanda akwai manoman da suke yi domin su siyar misali haka, to suna koka akan cewa taki ya yi tsada wanda abincin. Ba yanzu na gama gaya miki gwamnatin Kano ma ta karya kuɗin takin ba, bare gwamnatin tarayya. Da haka yanzu noma in Allah ya idan shinkafa ana siyan ta 500 nan da ɗan lokaci kaɗan sai an sai shinkafa 300 250 insha Allah. Haka masara za ta sauko insha Allah domin dukkanin tunanin mai girma Bola Tinubu, tunanin mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf, kakab yana kan a karya kayayyakin nan don talaka iwadata, ji daɗi, warwasa, tabbatar da gwamnatin demokuraɗiyya ake yi kuma ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu. A ranka ya daɗe mu dawo siyasar da ake ciki a jihar Kano, musamman ɓangare na gidan shi Malam Ibrahim Shekaru. Me za ka iya cewa a kai, sannan kuma me kake tunanin wani muradi kuke ƙoƙarin cimmawa ko kuma me za ka gaya ma al'umma a kai? To, alhamdulillah wato Hajiya Maryam, ita siyasa gidan Sardaunan Kano siyasa ce ta ci gaba da haɗin kai. A yanzu da ma mu koma jam'iyyar APC ba abin da ba a faɗa. An ce kuɗi aka bamu, an ce mukami za a bamu, an ce kaza, an ce kaza. Amma mu abin da muka ɗauka shine idan kana siyasa ba kai kake ba kanka farashi. A nan Kano mun yi mutumin da yace shi ba fa ƙin APC yake ba, amma ya tambayi me makomarsa idan ya koma APC. Shin lamba biyu za a yi masa? Shin minista za a yi masa? Shin amma mu a tafiyar ta gidan Sardaunan Kano babu irin wannan mu'amala a siyasar mu. Abin da muke kallo shine idan zami. Abin da muka yarda idan Allah ya kaddara kana da rabo a al'amari zai baka. Idan bai kaddara kana da rabo ba, dama baka sa a ranka ba. Na farko kana yin kasuwancinka. In ma'aikaci ne kana aikinka. In ɗan kasuwa ne kana kasuwancinka. In manomi ne kana nomanka. Amma me abin da muka yarda da shi shine mu tsara mutuncinmu. Mu tsara mutuncin addininmu, mu tsara mutuncin jiharmu, mu tsara mutuncin jagoranmu. Shi yasa ba ki ga duk inda ɗan gidan Malam Ibrahim Shekaru yake tafiyar siyasarsa babu hauragiya, babu rikaɗuwa a cikinta. Tafiya ake ta tabbas mun san hanya ce mai kyau. Buƙatar mu tseratar da al'umma daga cikin halin da suke ciki domin su samu kyakkyawar makoma. Shine abin da yake kai mu. Amma a yanzu na ga miki an yi mutum a nan jihar Kano wanda yake ganin jagora ne. Yake cewa shi fa baƙin APC yake ba, amma sai an ga mun makomarsa. To kin ga ba dan kai nake ba, ba dan ke ba, ba dan ku ba, dan kaina nake yi. Amma ta siyasa so ake ka dinga ka fifita yin ta akan al'umma fiye da kanka. Domin a idan kai wa al'umma baka san wa zai taimake ka ba, baka san wa zai ji kanka ba, baka san wa zai tallafa bayan ka ba. Amma idan ka ce yanzu so nake yi ni sai an ban ministan ilimi zan shiga APC, sai Allah ya baka. Ana zuwa zaɓe sai aka samu feluwa ba a samu abin da ake so ba. Da me zaka da aka gaya mutane? Kaga baka da abin da zaka gaya musu, amma me mu zatonmu shine wannan jam'iyya ta APC ita ce za ta fi wa al'umma sauƙin kawo musu rangwamen rayuwa akan waccan jam'iyyar. Domin ita waccan ADC fa har yau ba wanda zai gaya miki ga manufarta, har yau ba wanda zai gaya miki ga abin da ta sa gaba, har yau ba wanda zai gaya miki ga tunaninta ga abin da take so ta yi wa al'umma. Abin da suke magana shine kawai su ƙwace mulki a hannun Tinubu. Don ka ƙwace mulki a hannun Tinubu ka bawa shin Atiku ko Kwankwason ko Obun ko Ametin ko Yan-Rufa'in wa za ka ba a ciki? Shin ka zo min arewa jihar Kano da nake da masallatai, nake musulmi, nake da mu'amala ka ce za ka kayan tallan Obi? Ka ce in zaɓi Obi a shugaban ƙasa a Najeriya a arewa ina ɗan Kano? Na san me yawa musulmai a jihar da yake mulki? Na san menene manufarsu? Yau idan ka ce min Tinubu ina ɗaukar arzikin arewa ina kaiwa kudu, na san manufa ce ta sa yake tunanin yayi wannan. Shin wanda kuma kullum tunanin iyayen gidansu sai dai su raba Najeriya fa? Shin kana tunanin zai kauce daga wannan tsarin? To a hirɗinmu yan arewa, a hirɗinmu yan Kano. To amma ranka ya daɗe kamar yadda al'umma ke koka cewa shi shugaban ƙasa mai girma wato Bola Ahmed Tinubu yana fifita kudanci fiye da arewa, wanda al'umman arewa na kwan cewa ba a ba su haƙƙinsu na matsayinsu na 'yan arewa. Me za ka iya cewa? Wato Hajiya Maryam ba laifin Tinubu ba ne. Idan muka kalli al'amarin nan gaba ɗaya laifin mu 'yan arewa ne. Duk wanda zai zo mulki yana zuwa da blueprint me zai wa al'ummarsa. Idan muka kula mu kaɗai ne 'yan arewa ba mu da wannan. Duk wanda izo nan zai yi kamfen a arewa, in ya ga dama zai yi kamfen ne na abin da ya ga dama. Amma idan da manyanmu na arewa
suna da wata bukata da take rubutacciya duk wanda izo akan ta muke so mu yi alkawari da shi idan yayi shekara 4 za mu ɗauko alƙawuran da muka yi da kai nawa ka cika a ciki kaza na cika saura kaza ya cancanta mu baka ƙuri'an mu yanzu ko bai cancanta ba ya cancanta sai mu baka amma mu kadai ne a Najeriya 'yan arewa ba mu da wannan a ƙasar nan da haka duk wanda izo zai yi mulki dole zai yi iya abin da yake ganin ya fahimci shine bukatar ku kuma misali yanzu ya za a ki gaya min haka ki ce min wai a ce wai yana kwashe a Kano muna da ministoci har guda 2 muna da ƙaramin minista ta Abuja muna da ƙaramin ministan gidaje a Jiga muna da minista a Katsina muna da minista a Zamfara muna da shi a Katsina muna da shi to duka waɗannan ministocin ba su san matsalolin mu ba Tinubu ne zai faɗi matsalar mai warware mana ai ya kamata mu yi masa uzuri ya kamata tunda muna da wakil ba mu da sanatocin mu guda 3 ne Kaduna 3 take da shi Katsina 3 take da shi Zamfara 3 dukkanin sanatocin mu ba su san me matsalar mu ba ba su taba kai ta ba sannan muna da majalisar tarayya shikenan sai mu daule fi sai mu dora Dr. Bola Ahmed Tinubu to gaskiya ba na ganin anewa Bola Ahmed Tinubu adalci a irin wannan abu ya kamata mu sani cewa Tinubu iya abin da ya sani shi zai yi dan ba Allah musur bane dan bai san unguwata ba bai san unguwarki ba bai san matsalarki ba bai san matsalata ba yanzu ba da chairman na local government ba da kansila ba yau Bola Tinubu ba cewa duk jihohi a ba ƙananan hukumomi kuɗin su ba me ya kawo mana ƙarin talauci ne a Najeriya ai wannan abin ne hana ƙananan hukumomi kuɗin su wanda idan ka bai ƙaramar hukuma kuɗinta da shi ne za ta taimaka a yi gyaran kwata a yi kaza a yi kaza a yi kaza amma yau sai aka ce gaba ɗaya kuɗaɗen ƙananan hukumomi suna hannun gwamnatin jiha ya za a samu abin da ake so sai haka magana ce guda ɗaya idan dai za mu yi wa kanmu adalci tabbas Tinubu shine ya cancanta mu yi a shugaban ƙasa domin shi Tinubu ya yarda a bai ƙananan hukumomi kuɗin su amma na san wanda ya yi gwamna a Kano shine ummul aba'isin hana ƙananan hukumomi kuɗaɗen su shi fara janyewa kuma igoyi baya dukkanin jihohin Najeriya ine ma haɗin kansu suka goya ma baya aka je da ba ƙananan hukumomi kuɗi da haka bai kamata ma mu kalli wata jam'iyya ba APC ba a Najeriya ina kira ga al'umma cewa wannan abun fa da ake kallo kamar abun wasa ba abun wasa bane tabbas idan ba mu da gaske mun dawo da Tinubu a shugaban Najeriya 2027 ba to akwai kalubale wanda ko na san Allah yarda al'umma sun gane cewa ƙuri'arsu ta jam'iyyar APC ce idan kika ƙara duba zaki ga ko mu a nan jihar Kano akwai ba zan gushe ba sai na yaba masa da ke bafa babba dan Agundi yana iyayensa domin me ba za a yi wata 3 ba sai kin ga ya shirya empowerment na kungiyoyin da suke tare da Bola Ahmed Tinubu wanda ko babu komai wannan yana kawo sauki na radadin rayuwa to a ce kananan hukumi ana ba su dama duk da na ga wasu suna rabon babura wasu suna rabon jarirrika da makamantansu amma inda kuɗin a hannunsu yake fa me yasa ake cewa gwamnatin Malam Shekaru ba a taba gwamnatin yan aljanna irin ta ba ai irin wannan ne idan an karɓo kuɗin jiha daga tarayya za a zo kowace ƙaramar hukuma a ce ga kuɗinta saboda haka su za su faɗi me za su yi wa al'ummarsu don haka wannan kuɗi ba a shiga asusun gwamna bare a ce ma an taɓa to da wannan nake ganin cewa ya kamata mai girma gwamna balaraban gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf muna roƙonka da a dawo da irin wannan tsari domin na ji dama ka faɗi cewa babu gwamnan da iya al'umma hidima tsakani da Allah irin mai girma Malam Dr. Ibrahim Shekarau to muna godiya akan wannan yabo da wannan shaida kuma kai ma muna roƙon yadda ka ɗauko irin salon aikin malam domin ko har ka biyan yan fanshan nan da irin ayyukan nan da ake yi daban-daban to muna roƙon kai ma a dawo da ƙananan hukumomi kuɗaɗen su i zamana cewa su ma kuɗin yana shiga asusun su kuma suna yin abin da ya dace wanda muna ganin shi ma wannan zai taimaka maka wajen ƙara samun sauƙi a zaben 2027 idan Allah subhanahu wataala kai mu in kuma ba yanzu ba in Allah da in ka dawo kafin 2031 da muke fatan kuma daga nan mu ce ka tafi shugaban ƙasa shi kuma sai a dora in Allah ya to yanzu ran kai da duba da yanda al'umma suka raji amincewa kulle ɗaya ce sannan kuma yanda bangaren wato wannan jami'a na ADC suka haɗa kai suna kokarin su ga sun kada gwamnatin APC me kake ganin makomar jam'iyyar ta a shekara ta 2027 wato ni kullum na faɗa zan ƙara maimaita yanzu magana falle ɗaya hurumi ne na ubangiji dan adam bai san me Allah zai gobe ba kuma kamar yadda ya gaya mana shi yake bada mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so saboda haka idan kana falle ɗaya shin menene falle ɗayan zanin da aka goya ka da shi ne baka gode ba ka raina falle ɗayan da ta goya ka da shi ko kuma me kake so
amma dai a mulki da ka san ba kai kake bayarwa ba. To amma sai al'umma su ganin cewa kamar wannan waka ta fille ɗin ta taɓa ku sosai. Shi da a'a shi ne na ce miki shi mawaƙi tallan waƙarsa yake. Saboda in zai talla kuma yana duba abin da yake ganin zai zama karɓaɓɓe. To amma me yasa kuke tunanin cewa wakar fille ɗaya za ta iya kada ku har kuke ta magana a kai? Wato abin da ya ban dariya. Ni ban taɓa kallon waƙar falle ɗaya za ta kare ni a zaɓe ba. Kawai abin da na ɗauka kawai mawaƙi ne ya yi waƙarsa don tallan buƙatarsa. To ya yi ya gama. Kin ƙara ji ana zancen yanzu? Kin ƙara ji ana magana wani falle ɗaya? To amma kamar yadda al'umma ke faɗin cewa akan wannan wakan falle ɗayan ta tayar da al'umma musamman ɗan jam'iyyar APC hankali. Ko a jikin. Suna tunanin cewa akan wannan wakan za su iya. Ina ƙara gaya miki ko a jikinmu an mun tsini kakkausa. Kin san ba za ta ji ba. To ko a jikinmu haka wannan waƙar take a kunnenmu. Kawai muna jin ta idan muka ji wani lokacin mu ce Allah ya shiri wanda ya yi. Allah ya yafe masa kurakuran da ya a cikinta. Domin ina faɗa, falle ɗaya ne da shi aka goya ki, da shi aka goya ni, da shi aka goya mu. To kuma yanzu falle ɗayan maimakon mu gode wa wanda suka kawo gudunmawar falle ɗayan sanda aka goya mu shi ne ko sai mu dinga musu wannan. Idan Allah ya yafe masa kana kokarin gaya al'umma ke wurin laifi akwai kuskure a ciki mana. To menene kuskuren a ciki? Ai kuskuren a dinga waƙar falle ɗaya ce. Wa ya gaya maka mulki na wani ne? Ai maganar manufar da suke faɗa falle ɗayan wai ita gwamna zai ko me ke na falle ɗaya ba shekara 4 ba to wa ya gaya maka da kai aka yi an gaya maka ba za a koma ba akwai ganganci a ciki akwai kalaman da bai kamata a dinga ɗauko su ana gindayo su ba akwai abubuwan da ubangiji subhanahu wataala ya hana mu ni shishigi a cikin su na farko kin ga yayi mana magana akan abun ma da yake ciki bai ba mu ikon mu san shi ba kisa sai ki ga mace an ja mata scanning sai a ce ɗaya ne sai a haifi 2 sai a ce 2 ne sai a haifi 3 kwanan nan aka haifi mai 6. Yanzu me za ka yi cewa akan ranar da matan shugaban kasa ta zo? Na'am. Akan abin da aka yi akwai wasu mata da al'umma ke faɗin cewa sun ɗauko me ake cewa wando jan wando suna me za ka yi cewa akan haka? To yanzu wannan ba ki ji me ya faru ba? Akan wannan fa mai girma gwamna Allah ya saka maka da alheri mai girma balaraban gwamna Allah ya biya ma bukatunka sai da fa ikira taron addu'a aka yi sauka alkur'ani 4,444 akan wannan abin da suka yi kin ga fa aka fito da su igaya duniya a cikin su kan bai fi mutum 3 ma ya sani ba amma bai san su ba kuma abin da baki ji me suke cewa ba koya mana akai wa ya koya muku ita da APC yanzu kuka shigo ta mai girma gwamna a APC ne ba ina aka koya muku ba to a ina aka koya muku a tsohon gidanku to ina ne tsohon gidan sai haka kin ji fa abin da suka faɗa kin ji abin da suka faɗa sai suna ganin cewa kaman ai a cikin gidan ne aka koya musu domin su cima baki ji mai girma gwamna me yace ba baki ji mai girma gwamna me yace ba dan Allah dan Annabi tunda sun ce koya musu aka yi malamai ku ja hankalin wanda suka koya musu su daina koya musu muguwar ɗabi'a dan ba ta da kyau akan wace jam'iyya suka yi akan waye suka yi ni ba san akan wa suka yi ba taron wa suka je taron gwamna suka je to me aka yi a wajen me aka yi to kaga al'umma za su duba a'a me aka yi sai aka daga wani abu ko sai aka dinga cewa me aka dinga cewa ta tambaya ne waye ina zuwa waye ya faɗa ba mawaki ne shi ma faɗa ba ake ga shi ma mawaki ne dan ya tallata ina zuwa mawaki ne dan ya tallata bukatarsa shi ma ya sa wannan abu ake ga shi ma da kuskure ai idan ka zo wato Hajiya Maryam idan ka zo wane nake so to duk abin da zai taɓa mutuncin wane nan tsare shi kai ma wane ai kafin wannan da suke cewa falle ɗayan ai akwai wata waka da aka yi menene Abida wane ne irin wannan kalama kin gane kin ga ya kamata mu dinga iya harshen mu dinga ganewa shi mawaki idan ya tallata waƙar sa yake shi watakila ma ya faɗa ne wallahi bai tunanin abin zai karɓu ba kawai ya yi shi ne kawai partially kawai na sa abu kaza shikenan su kuma da suka zo sai suka ɗauka sai suka nemi su yi practical ko aka ce sai suka ringa ɗaga ko suna cewa menene to kin ga watakila a waƙar suka datsu wani baiti wanda suke ganin shi kuma wannan zai yi daidai da wannan abin da suka yi amma ita ma watakila da gundarin waƙa suka ɗauko ai ba za su yi haka ba don haka wannan abin da gwamna ya yi na jan hankali ya kamata kowa ma ya iya mu gane cewa idan mawaƙi ya waƙarsa mu bar shi da waƙarsa amma mu dinga aiwatar da wasu abu a ciki don cin zarafin jagororinmu domin iyaye ne duk inda suke iyaye ne
domin injiniya Rabi Musa Kwankwaso uba ne, Dr. Abdullahi Umar Ganduje uba ne, Malam Dr. Ibrahim Shekarau uba ne, injiniya Abba Kabir Yusuf uba ne. Saboda dukkansu sun yi gwamnoni, dole mu girmama su. Kuma duk inda suka je ana girmama su, to dan me mu a gida ba za mu dinga girmama su ba? Wannan ba daidai bane. Ya kamata mu gane duk inda aka ce shugaba ne. Idan ka taba shugaban wani, kai ma za a taba naka. Don Ubangiji Subhanahu wataala ya gaya mana kada ku taba abun bautar su ma sai su taba naku. Da haka ya kamata mutane su gane cewa a daina siyasar taba mutunci, domin suna da ƴaƴa, suna da jikoki, suna da surukai, suna da komai. To saboda haka in ka zan za a yi maka ka ji ciwo, to su ma ka kai musu. Don wannan sai sa mu yi siyasa cikin mutunci, mu yi cikin maslaha, ko mu haɗu mu dinga gaisa da junanmu. Kamar yadda yau mai girma Sardauna Kano ya dawo daga Abuja, jirgin su ɗaya da injiniya Rabi Musa Kwankwaso. Ga kujerarsa gashi, suna wasan su, suna dariyar su. Amma mun zo muna ta hauragiya, muna ta cin zarafi, muna ta ɓatanci. Wannan kuma ba daidai bane wannan. Amma me kake ganin yake kawo haka? Rashin ilimi ne. A bangaren shugabanni su za ka ga kawunan su haɗe, sannan kuma su bangaren mabiyansu sai ka ga ana ta abubuwa dai wanda wallahi wato abu biyu ne yake kawa. Na farko akwai wauta, na biyu akwai jahilci, sannan na uku da zan ƙara da shi shine su kansu jagororin. Wani jagoran zai ga an yi ba zai hana ba, wani jagoran kuma in ya ga an yi zai tsawatar. Wata rana wani lokaci can mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya zo gidan mai girma Sardauna, muna dab da za mu fita daga APC, sai irin wannan ta faru, sai yara suka tare a waje, an zo a ci banza ba ta samu ba. Mai girma Sardauna Kano fitowa yayi fata da mutane, sai dan me wajen ku ya zo, ai ba daidai bane. To irin wannan, to kin ga gobe za a ƙara ba. Amma misali ka zo an ce ai wani ya ce ka ce masha Allah ai da ba haka muke so, to kaga ka bada goyon baya, gobe wani ma yayi. Amma daga sanda aka zo aka ce maka ai wani yayi wa wani kaza, in ka ce in ka ƙara yi ba ni ba kai, kakka sake ba ka'ida ta bace wannan, zai kiyaye. Kuma ba shi ba wani ma zai kare, za ce kai oga fa baya son wannan abu. To mu kuma wauta da jahilcin matasan mu, idan suka ga abun oga yayi shikenan ai wani abun daidai ne. Domin an taɓa yin wani shugaba a nan Kano da ya je taro sai yi irin wannan subin da baka, suke cewa kada ma Allah ya kiyaye. Irin maganganun su na siyasa, bayan an yi wannan mai girma Sardauna Kano ya karɓa abun speaker, yake cewa wannan kalaman ba daidai bane, ba tarbiyyar mu bace. Amma daga baya da ya biyo Sardauna cewa wai dan me Sardauna zai ma faɗa a cikin al'umma, ya za a yi? Sai ce to ai kalmar da ka faɗa a cikin al'umma ka faɗa, da haka idan ba a tsawatar mu a cikin al'umma ba, gani suke daidai kai. Saboda haka wannan in dai shugabanninmu za su dinga gyara kalamansu akan ƴan uwansu, to mabiya ma za su zama nutsatsu, su zama masu kyakkyawan kalami akan abokan mu'amalarsu. Wannan ko insha Allah muna fata injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauko wannan hanya, za a gyara irin waɗannan kalaman. Domin a lokacin da aka yi wannan abin na bayan zuwa matar shugaban ƙasa, ya ja hankali kuma abin ya yi nasara insha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, kuna kallon shirin namu ne na siyasar mu a yau. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda. To masu kallon mu, kun ji dai yadda tattaunawar mu take kasancewa tare da babban bakon mu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda.